yake da laburi? Duk wanda ya bar ni gagaransa ne billahi azim. Video ya kamata ki. Ni wallahi ta ban mamaki ma. Baba ta yar wailan asara wai har da rubutu. Ana yabanta. Har nake cewa ita ba kamar Babiyana ba. Shalele waye Allah guda ɗaya. Ai da Babiyana da Hafsa muka fara faɗan nan. Da na gan ba za ta iya ba ta san da cewa ita ba kan gaskiya take ba ta tafi. Wallahi har a sallah na a Saudiya sanda na sa ta cikin addu'a. Ashe ban san tsinanniya kariya bace. Tana jira ta gan downfall ina. To dan gusun uwarki idan kika kyale ni fin karfin ki ne. Gagaran ki ne kar ki bar ni. Kar ku bar ni duk wanda ya bar ni wallahi fin karfan sanayi. Shi yasa na zama untouchable. Sai sun yi magana ki suke yi. Sai sun ji magana da suke tafiya viral. Yar gwailan asara. Wani fadan da za ce. Na zace ta bar ni ashe ba bar ni ba. Ai tsoro ne. Ashe baki bar ni ba to ni na daidai da ke. Wanda ma bai shirya ba ma kafin ya zo ma ina daidai da shi. Ta kashi kuma mun gama kallon ta kashin ki dan gusun uwarki. Ta kashin ki baki kirin ne kuma ke kazamiya ce. A ce mace a ce duwa wanda yayi furfura ka. A fili ma ta fi abin amai. Mana na mun ganta fa. Irin dan bulutun din nan ma na mata ke ba ki yi kamar dorin. Dan gyaran jikin nan. Ba ta yi. Wallahi kamar dorin na ruwa. Na rantsa da Allah ta Babiyana ta fi ta kyau. Billahi la ilaha illa huwa. In ka ga fuska baby kamar na kwado. Kyan fuska wai? Hancin ta mana. Astaghfirullah. Wai kina nufin wai kyan fuska ko kyan jiki? Ita da Babiyana. Babiyana ta fi ta kyan jiki. Wallahi. Calm down Shalele. Hafsa baby. Ki duba bidiyon ta da take daga nonon ta take sha da kanta. Sannan ki duba bidiyon Babiyanan da take haska duri da torchlight. Nonon Babiyana ya sauka har kasa. Sannan nonon Hafsa bai sauka har kasa ba. Amma za a iya ce Babiyana ta fi ta kyan jiki. Reason because Babiyana ta aure kuma ta taba haihuwa kin gane? Ita kuma Hafsa baby bariki ne ya saukar da nata. Bari ni block din wannan number. Kin gane? Yawa. Wai a hakan wai wance ta jikinta pad ne ai. Baba ba dai ka kalla nonon ta ba? Ba ka kalla bidiyon ba update din Hafsa baby? Ban taba kallo ba. To zan tura maka yanzu nan a WhatsApp. Bari man saukan tura maka. Ni ma a turan ka da ya so ka Baba Muhammad. Baba Muhammad ka taba kallon wani update ba. Na Hafsat mun. Ba da ta. Baba Muhammad ka je WhatsApp ka gani na tura maka ka je ka dawo. Baba Muhammad kana ba shi ya je ya kalla ya dawo. Ai yanzu na fara raba bidiyon ki. Bakin ce ke yar iska ba? Ni da ku shege ka fasa dangin dun uwarku. Je ka kalla baban ka da an ka da zan tambaye ka ansa. Mai Suleiman. Ka raba wanda kace tana da shi ki raba nata. Ina nan ina raba na wata dai ba nawa ba. Haka ne ba ka kalla nonon ta ba. Ka raba shi. Na gani. I want to ask you before me kika ce? Tura namu mu tura nasu. Mu ga wanne ne namu. Su tura namu, mu tura nasu a ga wanne ne namu. Hausan nan ya min daɗi. Mu ga wanne ne namu. Ni wallahi na ta ma Hafsa baby ta taba haihuwa saboda cikinta. Shine nake so mai Suleiman din Baba Muhammad je kalla bidiyon ya dawo. In ya dawo akwai wani abin da zan tambaye shi a gurin. Ba dai kin ga bidiyon ba Shalele ai na tura miki jiya. Na gani. Bari in ga maka da na mai bakin zalmalulu. Da na Hafsa baby yanzu kuma trending yake a WhatsApp dina. Kwarai da gaske. Tunda ku yan iska ne. Wallahi an zace kun yi shiru. Ashe da mun gagaran ku nayi shirun da kuka yi. Da mun fur karfin ku nayi. Da mun kuna iya kara magana a kaina. To dan gusun uwar ku shege ka fasa. Shalele bakin kala bidiyon ba? Na kalla wallahi. In zaki lura ina yawan ce complain ina da katin timbi ko? Ni da baki na nake faɗa? Wallahi haka ne. Amma na rantse miki da girman Ubangiji Shalele. Da wannan tumbin Hafsa baby.
da wannan nonon harsa baby idan zan cire kaya a kusa da inji Lamido gajuwa sai da ka inji Lamido gajuwa sai da ka doki turmi wai ko ban gane ba. Kafin kada mata ranar da aka tura mu a guru wani Lamido gajuwa ce sai wai sai da tabariya ka gani fa na haihu amma nono na wallahi ya fi na ta kyau kan gani da gaske. shi ne nake so baba Muhammad je ka lafi wannan naki da na dori na ruwan baba Muhammad Azaba ba. baba Muhammad ya zo ne ka je ka kalla wannan tsinannen kayan wai a hakan budurwa kin karar da komai a bariki Ke ba kya kallon abin su amma kullun su suna kan live ɗinki. suna nan ma su bude account sai dai yi blocking din su a suna nan mana kuma aini bari in ga miki ta inda na fi karfin su wallahi shalele baka kai ka rubuta min bad comment in karanta ba haife ubanka ba ko wane ne ubanka ko me zaka faɗa a kaina a comment section ta inda na gagare su kenan baka isa ka gaya min magana in rama ba wallahi baka kai bane zaka yi ka gaji in tusa maka bakin ciki kuma magana ba zan daina maganu ba Wallahi. ba zan daina magana ba kuma kai tafin aika ka gidan blocking idan akan 100 zaka bude ka zo kai mun comment ba zan kula ka ba ta inda na zama daban da su kenan kayi wa banza our untouchable boss lady Allah ya kara miki lafiya to kin ganga irin comments da nake karanta amma wai ka zo ka ajiye mun comment in karanta ya ban haushi they no born your papa they no born you kai ka sanni ni ban san ka ba fada da kai kaman fada da aljanu ne kowa yanzu muka haɗu a titi kai ne zaka gane ka ce wancan sai da Sadiya Haruna ne ni ban san ka ba amfanin makaranta kenan school is not a scam they no born your papa ka zo ka aje min comments in karanta they no born you ni to yaushe na gama da masoyan da suke mun fata alkhairi balantane zan zo kan makiya masu bad comment yaushe na gama da masoya masu fatan alkhairi ina kallon su in akan 100 za su bude suna ajiyewa za tura su gidan blocking haka nake musu Wata ta ce wallahi ya Hafsa baby ba budurwa bace ba zawara ce ta haihu. to gwamma a ce mana bazauran dai kai na ya doka wannan abin dan wai a ce wai budurwa a haka nono har ciki kina iya ki doka nonon ki sa a bakin ki haka mun gode for this information in kuma karya ne fa akwai haki kai wanda ka zo kai wannan comment ni babu ruwana tawo ni ba na son haki duk abin da gaban ina nan anan ina faɗa ne akan makiyana da suka sani a gaba ba na shaidar zur ba na faɗan abin da ba shi ba na ɗaukar labarin ƙarya kuma ni ba haife mutum ba ka zo comment section ina kamun in tanka ka ni da wanda suka turo ku da su nake ba din yin blocking din mai aje number nan in iska ba abinda kuka sani sai siyar da gindi ku je ku yi sana'a bara ku yi ba Maris ta yi nisa. Baba Muhammad ko da yake bidiyon ki in